So barka da wannan lokaci. Na ku ako da yaushe Mr. Complete. Game da bidiyon da nace zan kawo muku wanda za a dinga tura USDT direct ba tare da P2P ba zuwa account na Chipa Cash so that da kai withdrawing kai converting din shi take into Naira. So a bidiyon da zan jona muku na gaba bidiyon yana ciki. Idan kuma incomplete ka kalle shi misali kana kallon shi ne as real, so link din yana nan a sama na YouTube channel din da zan dora wannan abun, na dora shi akai so that ka je ka kalla full link kaga abubuwan da za ka yi. Na ku ako da yaushe Mr. Complete. Ku like ni sannan ku follow page mu for more update. Mun gode. Okay, so barka da wannan lokaci. Wannan shine yanda zaka turo USDT dinka zuwa Chipa Cash account dinka. So already kun ga gashi nan ina da 9.51 USDT cikin wannan accounting. So idan baka da farko abin da zaka yi dole zaka bude dollar account a cikin Chipa Cash. So in baka da dollar account zaka only Naira account zaka gani gashi nan da logon Nigeria. Then zaka applying na ka je ka bude dollar account a ciki wanda za su charge ka 5000. So bayan kaman kwana uku yake ko kasa da haka za ku ga sun bude ma. So abin da zaka yi shine daga exchange din da zaka turo, misali zan turo USDT daga Binance, muna gani ko. So bari in shiga Binance. So misali in na shiga Binance ina, so ina so zan turo a USDT daga can. So abin da zan yi misali idan na zo gurin wallet, so sai in je in duba a ina a pondin yake ko a spot shi dollar din hawa kenan. Then sai in taba mene withdraw, sai in taba withdraw. Kun ga me zan tura USDT ne zan tura, then in taba USDT sai in ce send crypto. Send via crypto network, so that sai in ce send via crypto network. So yanzu a nan gurin kun ga zan zo in dauko address din da nake son yi transaction din da shi kenan. Sali in ka koma Chipa Cash in ka kana taba dollar account din ka zaka gashi nan add cash out and convert, then sai in ce mene add cash out, sai in taba add cash out. So kun ga wannan gashi nan account details digital as a PayPal cash, so sai in taba digital dollars, so zan turo ta ne digitally, then sai in taba Tether USDT, sai in taba Tether USDT. Only network guda hudu a Chipa Cash suke da su wanda zaka iya turowa. So ina son in turo under Polygon network, sai in taba Polygon. In under Solana network zaka turo sai ka taba Solana addressing ya fito. In under Tron ne, so zan taba under Polygon, zan taba Polygon network, sai in ce copy. So bayan na yi copy sai in koma cikin exchange ina nan gurin sai in yi pasting, then abin da ya rage nan kuma sai in zo in dauki under wannan network ne kun ga Polygon ne. Abin da ya sa na dauki Polygon kun ga babu charge 0.1 USDT shine gas fee dina, then sai in taba 0.1, then ga abin da nake son turo maximum of $10.7, then sai in ce withdraw. Muna gani ko, sai in ce withdraw. Okay, so internet transfer amount is the next. Muna gani ko, so sannan sai kai confirming. So zaka sa security da kake amfani da shi gurin verification ɗinka, dan samu haske saboda face ID ɗina. So sai in ce confirm. So inda yanzu gashi nan ina verifying, gashi nan yanzu yana under processing. So kamar yadda muke gani Chipa Cash paka paka nan da 'yan mintuna kaɗan za su yi notifying ɗina cewa an turo min wannan particular USDT ɗin gashi nan 10.89. so ka kumanta za a cire 0.1 as gas fee na wannan particular network ɗin. So yanzu bari mu saurara mu jira saukan shi. So kamar yadda muke gani a Chipa Cash sun fara notifying ɗina cewa USDT ya shiga a cikin account ɗina. Kun gani you receive 10.65 USDT, kar ku manta na ce muku za su cire 0.1. so daga nan yanzu kun ga abin da za ka yi, za ka iya koma kan dollar account ɗin naka so that idan kana son kai buƙatar kai converting ɗin shi nan take zuwa Naira, dan sai ka taɓa convert. Muna gani ko. So kun ga a Chipa Cash duk dollar ɗaya suna siya 1581. So me nawa nake son in converting? So ina son in converting $20 ne, tunda na turo 10 ne already akwai 9 a ciki. So kun ga dala 20 kun ga abin da zai bada ta 1631. So yanzu wannan in kai wannan conversion din, muna gani ko, idan ka gama wannan conversion din zai koma asalin kan dashboard ɗinka a Naira kenan a nan gurin. Muna gani ko, kun ga Naira din is 10,180. So in ka ƙara kun ga zai tashi lissafin zai hada da wannan kenan. So wannan koma sai in taba convert. Muna gani ko, sai in ce let's say 20. Na san converting 20 USDT we at 1600 and something, sai in ce convert, then sai in ce confirm.
muna gani ko so kun gani conversion successfully kun ga yanzu me balancing ya karu da mene ya karu da 31,100 and something so shikenan ka riga da ka gama daga nan dama already normal transaction ne zaka zo in kana son ka tura shi koma wani banki ne zaka zo ka taba sai ka taba cash out so sai ka taba amount din da kake son ka tura koma a wani banki ne sai ka taba wannan amount din sai ka tura sai ka ce continue then sai ka zaba wani bank ne zaka zo ka tura zaka yi adding bank ka na Nigeria nan take ka tura so that kudin ka ya shiga kun gane ko so wannan shine yanda ake turo USDT daga kowane exchange zuwa chipa cash daga kuma chipa cash zaka tura shi ka converting din shi zuwa naira a koma ina ne wani banki zaka iya tura ku ma mutane sharing wannan bidiyon dan kowa ya amfana na ku a kodayaushe Mr. Complete ku liking sannan ku follow page mu for more update. Ngode.